A yau darasin namu za mu mai da hankali ne akan abin da ake kiran shi, za mu yi darasi ne akan physics. To menene physics? So a zahirin gaskiya physics ba kamar su biology ba ne, wanda da irin su geography, wanda daga furta sunansu za ka gane me suka ƙunsa. So a taƙaice gaskiya physics ba a fahimtar me ya ƙunsa ta hanyar furta sunansa. To saboda haka abin da kawai za mu faɗa a nan shi ne physics yana magana akan abu biyu ne. Abu na farko shi ake kiran shi matter. So abu na biyu shi ake kiran shi energy. So physics yana magana akan matter da kuma energy. Sai me? Sai dangantaka da ke tsakanin matter and what? Energy. Relationship. So physics yana magana akan dangantaka da ke tsakanin matter and energy. To ta yaya za mu san shi menene matter? Matter ana nufin duk wani abu wanda yake a siffar iska, duk wata halitta mai rai ce ko mara rai ce, in dai tana a siffar ko dai a siffar iska take ko a siffar ruwa take ko kuma a siffar sandararrun abubuwa take, wannan abun ana ce mishi matter. So a taƙaice zan iya cewa kowane abu na halitta sunan shi ainihin matter. So shi kuma energy ana nufin duk abin da yake sa a yi aiki shine energy. So duk abin da aka ga yayi aiki so yana da energy a jikin shi. So ya za mu san dangantaka, me ya alaƙanta, me ya hulɗa tsakanin matter da energy, ya suke hulɗar su? To sai mun zo mun yi abin da ake kira, sai mun koyi wannan abun. Shi yasa a darasin farko a physics a makarantu za ku ga an ce bari a koyar da me? Measurement. So sai mun koyi me? So measurement. So the most important topic a physics shine measurement. So sai mun koyi me? Measurement. Me measurement ake nufi? Ana nufin awo. So da Hausa bari in rubuta awo ko kuma aune. So shi ake nufi da measurement. So me za a auna a nan? So akwai wasu abubuwa da physics suke kiransu physical quantity. So nan sai mu ce measurement of what? Me za a auna? Physical quantities. So wasu abubuwa da ake kiransu ne, su ne physical quantities, su ake aunawa. So menene physical quantities kuma yaya ake auna su? So su waɗannan physical quantities ɗin a dunƙule da Hausa ba za mu iya cewa ga yadda suke ba, amma za mu iya ba da misalin su. So misalan physical quantities, misali bari in ja misali, suna da yawan gaske, ba su da adadi. Kuma sanin su shi yake nuna cewar za ka san, shi yake ba mu dama mu sanin su ta hanyar yin awo a kansu. Shi ne yake ba mu dama mu gane dangantaka tsakanin energy da kuma matter. So saboda haka su waye physical quantity? Ga misali example na physical quantity. Bari mu sa example of physical quantities of physical quantities. So example na physical quantities shine kamar misali mu ce velocity. So velocity da Hausa yana nufin sauri. Yawwa, is a physical quantity. Yawwa, kamar mu ce acceleration. Da Hausa yana nufin gudu. Shi ma is me? Is a physical quantity. Sauri physical quantities ne. Gudu ma physical quantities ne. Kamar mu ce current. Shi ne lantarki. Yawwa, wutar lantarki ita ma menene? Shi ma physical quantities ne. Kamar mu ce darajan zafi, misali temperature. Kuma temperature. So shi ne misali darajan zafi.
So darajar zafi ko sanyi da abu yake da shi ake kira temperature. So muna son mu san darajar zafin da abu yake da shi, kaga shi ma ana auna temperature, ana auna adadin wutar lantarki, ana auna gudu, ana auna sauri. So ana auna akwai abin da ake kiran shi force, shi ne mukan iya ce mishi sa motsi ko hana motsi. So shi force yana sa motsi ne ko hana motsi. A taƙaice dai ana kiran shi ƙarfi. So shi ne force. So ko mu ce mishi sa motsi ko mu ce mishi hana motsi ko mu kira shi ƙarfi. Waɗannan misalai ne na physical quantities, suna da matuƙar yawa. Misali akwai ma abin da ake kiran shi power, shi ne saurin yin aiki, saurin yin aiki. Kaga shi ma physical quantities ne. So waɗannan physical quantities ɗin suna da yawa. So duka waɗannan abin da ake kiransu, me ake kiransu? Suna magana akan su ne physical quantities. So akwai da yawa daga cikinsu. So saboda haka idan abu yayi yawa, masana ilimin kimiyya suna ainihin sashi a cikin rukuni, groups, suna grouping ɗin shi. So wannan physical quantities ɗin an yi grouping ɗinsu into two. Na farko ana kiran shi fundamental quantities. Yawwa su ne wato kamar iyaye, yawwa iyayen kowane quantity. So na biyu kuma akwai abin da ake kiran shi bari mu gani, derived quantities. Su kuma su ne ‘ya'ya da jikoki, kai har ma da tattaɓa kunne. So waɗannan su ne ake kiransu ‘ya'ya da me da jikoki na quantities. Su wannan a quantities ɗin su ne iyaye, waɗannan kuma a quantities ɗin su ne ‘ya'ya da jikoki. So quantities suna da yawa kamar yadda na faɗa. So zan maimaita wannan darasin saboda na ga kamar lokacin da na ɗauka yana son ya wuce. So physics yana magana akan abu biyu ne, yana magana akan matter da kuma energy, sannan da dangantaka da ke tsakanin matter and energy. So idan muna son mu san dangantaka da ke tsakanin matter and energy, to sai mun koyi yadda ake yin awo. Awon me za mu koya? Shi ne awo na physical quantities. Su waye physical quantities? Ga misalansu. Su ne su kamar velocity, acceleration, sauri, gudu, lantarki, current kenan, temperature, darajar zafi ko sanyi da abu yake da shi, force, ƙarfi wanda shi ne ake masa laƙabi da sa motsi ko kuma hana motsi, power shi ne saurin yin aiki da dai sauransu. So waɗannan physical quantities suna da yawa kuma su ake auna, su suke nuna mana alaƙa da ke tsakanin ainihin matter da energy. Saboda haka masana ilimin kimiyya sun grouping ɗinsu into two, group number 1 da kuma group number 2. So sai suka ce waɗannan suka kira waɗannan iyaye. Waɗannan su ne fundamental ko kuma ana kiransu basic quantity. So su ne basic kamar primary quantities. So su kuma waɗannan ana kiransu derived, su ne kamar obtain, wato sun samo kansu ne ta hanyar idan an haɗa wannan biyu amma waɗannan auratayya, so suna haifar waɗannan. So a gaba za mu ga ya ake ma waɗannan auratayya sai su haifi waɗannan derived quantities. So waɗannan ‘ya'ya ne kuma da jikoki, ko a haɗa wannan a aure tsakanin uba da ɗa. So a physics ana yi fundamental da derived, a sake samun jikoki kuma sunan shi derived quantity. So waɗannan quantities ɗin sun kasu kashi biyu, akwai fundamental akwai derived quantities. Fundamental su ne iyaye, so guda 8 ne a number. Masana sun ce guda 8 ne. So they are 8 in number. They are what? They are 8. They are H in number. So waɗannan fa sai kuma derived za mu ce they are many. Yawwa, so they are many, they are uncountable.
So wannan shine a takaice. So in Allah ya da a darasinmu na gaba da zami ɗau waɗannan fundamental quantities ɗin mu ga yadda suke, sannan sai mu ga yadda awo yake, yadda ake yin awo da sauransu. Alhamdulillah. So wannan shine ainihin ƙarshen darasinmu na yau, wato darasi na ɗaya. So lesson 1 kenan, darasi na ɗaya. So wannan shine darasi na ɗaya, kuma za mu yi darasi na biyun Allah ya yarda ba da jimawa ba. Sannan a darasi na biyu za mu yi magana ne akan fundamental quantities, mu ga yadda suke. So in Allah dan kana bin wannan kafa tamu za ka koyi physics sosai yadda ya kamata. Saduwar alkhairi. Wanda in ba dan da shi ba haske bai haske duniya ba. Kidafa TV, lokaci yayi na fahimtar ilimin kimiyya. Surar atom a fahimtar Thomson. Ƙwayan atom